Mubarak Isa on the beat. Ni dan kai ma an yi ka danne ka gane tafiyar mu daidai da daidai akan sawaye. Ni dan ke ma an yi ki danne ki gane tafiyar mu daidai da daidai akan sawaye. To ka sani lokaci ba ko ne ka kiyaye komai kake sai ka yo kan tsari. Komai dare ai gari zai waye ka bi sannu mai hankali shi ko bai yin gori. Ranar biki dole za a yi buɗa ga amare kan shekara sai a sam jariri. Lokaci ga shari'a cin daga nan ka ni ban bari wadda mace ta ganka ka kiyaye. Na ce so ba san yaro ba in za kai to tabbata za ka fara sana'a. Akwai riba a cikinsa da dama amma sai kai sannan ka kai masa da'a. Sannan akwai faduwa a cikinsa in ya tabo kar kai zaton zai tabinka da sa'a. Yau za a ganka kana darawa wata ranko sai ai ganin ka kana yin kuka da hawaye. Ni dan kai ma an yi ka danne ka gane Tafiyar mu daidai da daidai akan sawa. babu faɗa a zaman soyayya rarrashi da tarairaya za mu ɗauka aiki. Dan na abinci na zama taka a gidanka komai kake sai na matar taki. Nai shagwaba ta wurin ɗan bebi har sai ya ce mai kike so gare ni da baki. Ni ko na ce masa kai ne kyautar da nake so in kaki sai na yi maka kuka da hawaye. Zami sai a bakin doki rike sanda wannan kwasai dai aje ga fulani. Mai tafiya na sakar da karɗe sanadin so komai kake sai ka dinga tunani. Ni na yi dacen da ba dan kai ba sanadin ta mai da ni sai ka ce mai rauni. Domin ki ne za na karo himma na ga an kai ki cikin gidana da babu nadama.